Turkash ana wata ga wata kamar yadda shahararren mawaƙi a masana'antar Kannywood wato jarumi kuma a masana'antar ta Kannywood Ado Gwanja, inda bayan ya saki waƙar nan tasa mai tashin tas ya rike ta matan social media. Daga bisani hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano karkashin wato shugaban hukumar Ismail na Abba Afa Kallahu suka gayyaci wato shahararren mawaƙi Ado Gwanja akan ya zo domin a san yadda za a yi, domin kowane lauya ya tabbatar da cewa zai shigar da hukumar hizba kara idan ba su ɗauki mataki akan wannan waka da mawaƙi wato Ado Gwanja ya saki ba. Haka zalika a daidai wannan lokaci muna ɗauke da bidiyon yadda wato aka tura wato shahararren mawaƙi Ado Gwanja sammaci akan ya kawo kansa domin a hukunta shi kamar yadda doka ta tanada, inda daga bisani shi ma shahararren mawaƙi wato Ado Gwanja ya tabbatar da cewa ya saki waƙar nan tasa mai suna tas, inda tuni wannan waka ta gama duniya yankin Instagram, Facebook da kuma TikTok, inda ya zama kamar duniyar shedanu. Duniya ce da mata suke sakin ransu suna sakin waƙoƙi suna rawa ta iskanci, wanda wannan dalili ne wasu yasa wasu suke ganin cewa waƙoƙin da shahararren mawaƙi Ado Gwanja yake yi suna daga cikin abubuwan da suke ɓata tarbiyya. Sai dai kuma daga bisani shahararren mawaƙi Ado Gwanja ya fito ya yi wani cikakken bayani, inda za mu sako muku bayanin wato shahararren mawaƙi Ado Gwanja, inda ya bayyana cewa tarbiyya fa charity beginning at home abu ne wanda yake farawa daga gida, domin kuwa shi ba shi da wani hurumi da zai bawa 'ya'yanka tarbiyya idan kuma 'ya'yanka sun kasance mutanen kirki, to fa waƙarsa ba za ta taɓa lalata maka 'ya'yanka ba. Haka zalika jarumi Ado Gwanja kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood ya ce wannan waka ba mallakinsa ba ce, tuni wanda ya fi shi bukata ya siya kuma ya sayar masa, inda yau tsawon kwana biyu kenan da jarumi Ado Gwanja kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood ya saki wannan waka. Kamar yadda gidan rediyon Freedom suka wallafa a wani labari a ɗazu sun bayyana cewa hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta tura wato jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood Ado Gwanja takardar sammati akan ya zo ya bayyana menene dalilinsa da kuma menene yasa yake irin waɗannan waƙoƙi da suka zama kamar na ƙarshen duniya na kuma shedanu, wanda idan mata suka ji suke haukacewa. Sai dai kuma daga ra'ayoyin mata da muka saurara daban-daban sun bayyana cewa su fa tabbas waƙoƙin Ado Gwanja suna nishaɗantar da su sannan suna gamsar da su, wanda wasu daga cikin mata da dama suka bayyana cewa tabbas idan suka saurari waƙoƙin na mawaƙi Ado Gwanja suna kasancewa cikin kwanciyar hankali da kuma nishaɗi, duba da irin yanayin yadda yake saka kalaman da suke burge su ne musu daɗi. Kowa ya sani cewa shahararren mawaƙi Ado Gwanja mawaƙi ne wanda ya ƙware wajen waƙar mata, wanda wannan dalili yasa Ado Gwanja ya ce sama mata kuma suka yi ƙasan, sannan ya ce ƙasa mata suka yi ƙasa. Haka zalika ya zo saki sabuwar waƙarsa mai suna watanni 3 ba da suka gabata. Sai dai kuma a kwanaki 3 da suka wuce saki wannan waƙa mai suna tas, wanda tambarin ta ya zagaye social media, inda mata da dama suka fara ɗaukan wannan waƙa suna sa ta a shafinsu na TikTok suna tikar rawa. Daga bisani kuma wani lauya ya shigar da ƙara akan a dakatar da irin waɗannan waƙoƙin da shahararren mawaƙin Ado Gwanja yake yi, domin ku hakan yana da alaƙa da ɓata tarbiyyar 'ya'ya mata da kuma ƙananan yara a arewacin Najeriya, musamman ma jihar Kano, gari mai addini mai kuma wato malamai da manya-manyan masu kuɗi, inda yana ganin cewa hakan ba tarbiyya ce ta malam Bahaushe ba. A cikin kalaman jarumi Ado Gwanja kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood za ku je da ya bayyana ba shi da wani hurumi da zai ba wa 'ya'yan wasu tarbiyya ko kuma ya lalata su, sannan kuma kalmar tas'as sosa kalma ce wacce a can baya ma iyaye da kakanni suna amfani da ita a dandali. Ga dai wannan bidiyo na shahararren mawaƙin nan Ado Gwanja ku saurara kamar yadda ya fito zazzafan martani. Daga bisani kuma za mu sako muku bidiyon yadda wato hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta aika masa da takardar sammaci. Ku dai ku fara sauraron shahararren mawaƙi Ado Gwanja. Siyar da wannan waka. Akwai mawaka da dama a Kano suna kuma yin waƙoƙinsu kuma suna siyarwa da masu hawa ko masu saka. Ba na ɗaya daga cikinsu saboda ni in nayi waƙoƙi na waka ta alhaki na ce ni kadai. Wannan waƙar da nayi kuma na samu wanda ya fi ni damuwa da ita, nake jin zance ne ya matsa min har mun yi cinikin ta na siyan masa, kuma ba dan garin nan bane. Yana da yancin ya saki waƙarsa, ba ni da yancin in sa mai iyaka akan waƙarsa. Wala Allah in ni ne na yadda, ni ma bai zama lallai na yadda in ce na yi waƙa ta alhalin babu wanda ya kira ni ya ce zo in taimaka maka da aikin sisi, kuma sai lokacin da na gama hozilin dina na sha wahala ta Allah ya kawo mini damar in ci abinci na ko in nemi arziki na, sai kuma ce mini in dakata. Ado Gwanja
Ya ce batun da ake yi na kalmomin da ya amfani da su a wakar dukkaninsu suna da asali a harshen Hausa. Al'adar malam Bahaushe akwai cas akwai asusa, ba wani Bahaushe da bai san kalmar asusa a ina aka fara jiyo ta ba. Ina aka fara jin kalmar cas da asusa ba. Duk wani wanda ya kufa kakanninmu da iyayenmu na da duk sun san kalmar, sun yi amfani da ita a dandalillukan su na rawar na jin daɗin su na ƙauye. Da yake mai da martani kan batun da wasu ke yi na cewar wakar za ta lalata tarbiyya, sai ya ce ai batun tarbiyya na farawa ne daga gida. Amma maganar tarbiyya kuma da kai, kowaye ya ce za ka ba shi tarbiyya wa 'ya'yansa ya yaudari kansa, ya ci amanar Ubangiji, saboda amanar 'ya'yansa a hannunsa aka danka ta, tsakaninsa da Ubangijinsa shi zai ba su tarbiyya, in ta lalace shi ya lalata ta. Kana nufin waka ka ba ta da alaka da wani lalata tarbiyya da ake zargi? Ne alaka ta da lalata tarbiyya bayan charity begins at home. Daga gida take fitowa, duk wanda tarbiyyarsa ta lalace daga gidansa ta lalace, duk wanda ya ce za ta lalata tarbiyya bai iya rike gidansa bane, ba zai iya ba gidansa tarbiyya ba. Addinin musulunci mai sauki ne, an riga an gaya mana komai tun kafin a haife mu, tun kan a san za a haife mu. Wanda zai gyara maka tarbiyya sai kai za ka gyara tarbiyya yayanka. Yau idan muka waɗi muka mutu kawai sai a kira a ce wancan lauyan tarbiyya yayansa ta lalace, kai Ado Gwanja ya ka masa akan me. Tuni dai wannan waka ta cas ta fara ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, musamman ma shafin na TikTok, inda mabiya shafin suke hawa wakar tare da tikar rawa babu kakkautawa. Kafin wannan waka dai, Ado Gwanja ya saki wata waka mai suna War, wadda ita ma ta yi sharafinta a shafin na TikTok. Kamar yadda kuka ji wannan cikakken audio na mawaki Ado Gwanja, wannan shine cikakkiyar tattaunawa da aka samu da shi wannan shahararren mawaki na arewacin Najeriya, wato Ado Isa Gwanja. Yadda yake cewa manyan mutane na baya ma sun yi amfani da wannan kalma ta cas kuma ba tare da komai ba, don haka shi ma yanzu babu wata doka da za ta taka mai birki don hana shi saka waƙarsa, musamman ma ga ya sai da waƙar ga wanda ba ɗan Najeriya ba, don haka yana da damar da zai saki waƙa a san da yake so. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi, mai cibiyar ina mata masu buƙatar maganin ni'ima. Ga sauki ne ya zo a karkashin cibiyar Shifa'ul zo muna da maganin shi insha Allah. Ina yan uwana mata masu matsalar ciwon sanyi na infection. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, kankancewan gaba tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar lost sperm count, wato sinkewan manni. Duk muna ba da magani kuma ana warkewa gabaki daya insha Allah. Ina masu fama da matsalar jijiya. Ina masu fama da matsalar istimina'i. Hakan yana ana haifuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. HIV kuma duk muna da magungunan su baki ɗaya insha Allah. Ina masu fama da matsalar ulcer, asthma, diabetes, ciwon siga, hepatitis, ciwon hanta. Duk muna ba da maganin shi insha Allah. Kurajen gaba, glorious places ko gentle health, maganin ni'ima na mata, bushewar gaba, kwanciyar mama, cika da kuma ruwansa. Ina masu fama da matsalar zafin jiki, zafin tafin hannaye tare da zafin tafin kafafuwa, duka muna ba da maganin shi insha Allah. Da akwai cututtuka da dama da ba sai mun ambace su ba, amma ka san kana da matsalar su, insha Allah ka garzayo za mu maku magungunan shi insha Allah. Ga duk masu bukatar maganin mu, idan kuka siya muna iya tura maganinmu ko a ina a faɗin duniya insha Allah. Cibiyar mu tana Kano. Ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan layukanmu wanda suke nan, ko kuma layukanmu ta WhatsApp. Cibiyar Shifa'u yana marhaba da zuwan kowa da kowa.